warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa masu albarka, muna muku barka da safiya ta wannan ranar Lahadi mai albarka wadda ta zamto 25 ga wannan wata na September, wanda kusan za mu iya cewa yau saura kwana kimanin 5 a kammala mining na Remitano. So bisa ga wasu dalilai muna muku barka da shigowa wannan YouTube channel namu mai albarka mai suna Musa Wali Global Crypto, wanda ga wasu daga cikin videos da muka ɗora wanda kuma da suna bayani akan koyarwa ne. Idan kuma kana buƙatar ka ga sauran videos ɗinmu za ka iya duba nan gurin, nan gashi nan zai buɗe maka. To bisa ga abubuwan da suka taho na musamman abin da ya shafi launching ɗin mainnet na abin da ya shafi Remitano da kuma Satoshi BTCX Satoshi. To saboda haka muka ga cewar tunda kuma kowannensu ana amfani da email ne, kuma musamman sun ba da dalili, sun ba da hujja akan cewar kowa ya kula da email ɗinsa da abubuwa da yawa. To saboda haka duba ga wannan za mu yi bayani abin da ya shafi yadda za ka ba wa Facebook ɗinka kariya, ka ba wa Twitter ɗinka kariya, ka ba wa misali shi kansa WhatsApp ɗinka kariya, sannan kuma Telegram shi ma ka ba shi kariya, ka ba shi security, sannan kuma irin su Discord su ma ga sunan Discord su ma ka ba su security, ka ba su kariya da dai sauran wasu abubuwan waɗanda suka shafi abin da ya shafi wannan online. To saboda haka a gurguje zan fara da abin da ya shafi email kenan. Wato gashi zan fara da abin da ya shafi email, yadda za ka ba wa email ɗin kariya a taƙaice, saboda kar mutanen banza su samu damar da su shiga kan email ɗinka su ma ƙwacensa. In suka ƙwace maka shi kuma za su iya samun damar da za su mallaki renek ɗinka, wanda kila kai baka sani ba, sun ma hacking ɗinsa kuma su yi login da account ɗinka da kake amfani da shi. So a gurguje misali kamar yadda kuke gani, misali zan iya cewa ga wannan gurin da kuka na kewaye shi yanzu, to nan mutum zai taɓa yanzu. Idan ka taɓa za ka je na taɓa shi yanzu. Idan na taɓa shi sai ka yi scrolling naka. In ka yi scrolling naka za ka zo kan gashi nan gurin da aka sa maka setting. Ina gashi nan mutane sun ga na kewaye shi ma an sa mana setting. To sai ka taɓa shi. In ka taɓa za ka zo misali kun ga email nan, email nawa 1, 2, 3, 4 ga su nan kala kala. Dukkaninsu kusan email ɗina ne, amma kuma kowanne security sa daban. To saboda haka yanzu za mu ga yadda ake sa recovery a taƙaice. Bari in ɗauki wannan email ɗin na tsakiya, sai zan fara da wannan gashi na taɓa shi. In ka taɓa shi haka, idan ka taɓa shi, idan ka zo yana buɗewa za ka ga nan gurin da aka saka gashi nan an sa maka manage your account. To shi nan za ka taɓa, kana taɓa shi zai buɗe maka. Gashi na taɓa shi, mun taɓa shi za mu jira zai ɗan buɗe. Kana ɗan jira za ka ga ya buɗe. To gashi ya buɗe. Da ya buɗe, yauwa gashi ya buɗe. To da ya buɗe haka kawai duk nan sauran wasu bayanai ne yadda za ka karanta da yadda ake sauran kaza. Amma idan ka tashi za ka jawo shi nan gurin. Nan in ce setting nan ɗin nan za ka taho misali sai in jawo shi haka misali sai ka jawo haka misali kaga sai ka zo kan wannan security ɗin inda aka sa security sai ka taɓa shi. Kaga na taɓa shi, na taɓa security. To ina taɓa kan security ɗin gashi abin da ya sa you have security tips I found in the security check off. A taƙaice security da yake a kansa yana da inganci sosai a taƙaice. So sannan bugu da ƙari idan ka zo za ka ɗan ja shi, za ka zo gashi nan na inda za ka yi canjin password ɗinka da kake amfani da shi. Idan wani ya san shi to sai ka canji. In ba wanda ya sani kuma shi kenan fa lillahi sai ka bar shi, za ka iya barinsa. Sannan nan kuma za ka iya yin amfani da phone ɗinka, wayarka shi ta ma ka sa mata security da ita shi kansa email ɗin. Ko da za a shiga email ɗinka ko ta wannan dole sai ka zo kan wayarka yi access ɗinsa ka taɓa tukunna. Nan kuma two step verification ne,
wanda shi ma akan yi sa akan seta shi, wanda mun yi bayanansa shi ma yana katin a wasu videos na baya da suka wuce a da. Shi kuma nan security code ne, wasu word ne za su baka su, akwai step 1 step 2, idan ka taba shi za su ce ka saka security din da ke kan wayarka. Idan ya bude za ka sun bude maka wa'annan security din. Su amfanin waɗannan shine ko da za ka yi amfani da wayar da wata wayar wanda ba taka ba, za ka bude account ɗinka to za su, idan babu phone number a jikinka, in ba lambar wayarka a kusa da kai wanda za su tura maka code, za ka yi amfani da wannan word ɗin kawai ka shigar sai ya bude. To amma abu na gaba wanda muka fi so shine gashi nan gurin da aka sa recovery din nan, ga yana recovery phone number, sai kuma nan recovery email. To yanzu su za mu yi amfani da su, bara in kewaye su kowanne mu gani. Gashi nan recovery phone number, ga phone number din nan, sai nan gurin recovery email. Shi email din za ka saka, ka sa wani email din a nan gurin. In sun samu ne kamar wanda yake da email sama da ɗaya biyu to za ka yi amfani da shi. In ba haka ba to dai ka sa email din wanda yake ganin ka gamsu da shi 100% kuma yana da ilimi ko yana da wayewa akan harkar security. To shine a takaice. To yanzu bara mu shiga kan recovery email din, wanda shi dama za mu yi yanzu don mutane su ga yadda ake ɗaura shi. Na taɓa recovery email, na taɓa shi ga yana ƙoƙarin buɗewa. Yauwa gashi nan yana ƙoƙarin buɗewa. To abin da zai ce ma kawai in ya buɗe zai ce to ka saka security ɗinka, ka saka security. Ka ga gashi na saka security ɗin, to yanzu kawai sai na sa next. In ka sa next zai buɗe. To kaga yanzu ya buɗe, sai ka saka recovery email ɗin da kake so ka ɗora shi a matsayin recovery. To bari na ɗora ga wannan email ɗin zan saka. To bari na saka wani email ɗin tukunna wanda zai zama recovery sai mu gani insha Allah. Bismillah. Yauwa gashi na ɗaura, kana ɗaurawa in ka tura za su tura maka. Yauwa gashi na ɗaura shiga. To ban sani in sa continue, in sa next. Na taɓa next ko na taɓa next ɗin. Gashi nan sun tura mun, gashi nan sun tura da confirmation ɗin. Sai na koma sai na ɗauko su, sai na shigo sai na ga wannan ne code ɗin gasu nan 30. Okay, ga code ɗin nan 32, okay 3451. Sai na shigar da su, zan shigar da su misali 3451. Sai 35. Okay, yawa 35. To yanzu ga sanan sai in taɓa wannan verify ɗin, sai in taɓa wannan verify ɗin. So zai tafi. Na taɓa verify. Okay. Sai in sa. Yauwa ya taɓa verify. Ga gashi ya sa recovery email verify. To yanzu ya zamto recovery ɗin ya riga ya yi verifying sosai normal yadda ya kamata. To yanzu ka ga in kai wannan ka sa wa email ɗinka a security a takaice, a gurguje ka sa mai recovery ɗin da ake so. To wannan shine, sannan hikimarsa shine idan wani yana ƙoƙarin shiga email ɗinka yayi attacking ba sau ɗaya ba sau biyu ba, to su Google za su yi amfani da damar su tura wannan recovery ɗin naka bayanin cewar ga fa wani zai shigo. Shine idan wani zai shiga za su tura ta recovery ɗin cewar ga fa wani zai shigo. Shin kai ne ko ba kai ba ne? In kai ne shi kenan, in ba kai ba ne haƙar ba zai. Kun ga yanzu gashi recovery ɗin ya hau a nan gurin. Gashi yanzu ya sa masa recovery normal ya hau sosai successful. To a takaice kenan wannan shine yadda ake sa security a takaice. So akwai kuma abubuwa da yawa waɗanda suke a gurguje wanda ya kamata mutum ya ƙara sanin su, amma dai wannan shine mutum ya ɗan bawa abun nashi security a cikin sauƙi tukunna.